Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Ɗan uwa, kamar yadda kuke gani sabon feji mai suna Idris bin Yaqub Darul Qur'an. Wannan feji lallai nawa ne, ni na sa aka kirkire shi wato domin ci gaba da ɗora karatuttuka na malamai da suke gabatarwa a ɓangaren malamai mabiya alƙur'ani zalla. Idan kun duba za ku ga akan profile muke yin karatu, ba mu da feji permanent wanda a nan ne za a iya samun karatukan mu a koda yaushe. To shi yasa muka kirkiri wannan feji mai suna Idris bin Yaqub Darul Qur'an, sai dai za a ga kayan da ke jikina akan profile daban da wanda yake jikina akan feji. Yau shine bambancin su. Saboda haka Allah muna so ƴan uwa su mana sharing da wato su mana following na wannan shafi, su mana sharing, su mana comment, yau a yi liking din shafin. Muna buƙatar ya kai matakin da za mu verify nasa, sannan kuma mu fara gabatar da live akan wannan shafin. Dan ya zama na shi profile kawai sai dai mu rika tura gaisuwa da kuma wato fatan alkhairi ga ƴan uwa. Wannan shine sakon da nake da shi a takaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.